a gyara mata nama ko ko so kuke sai mun yi fushi muna wa'azi ya zaki sa mana barkono ya yawa a nama ya zaki sa gishiri ya dus naman lai shi kadai ba daɗi bane don girman Allah ki gyara nama kada zamanto ya ɓaci matan aure Allah ya muku albarka Allah ya baku iko Allah ya raba ku da rashin lafiya ko kuma maza don Allah da aka yi sallah za su wuni suna cikin hayaki don Allah ka fita waje ka sayo mata ko lemo da wanda ake yankawa da wuka ko ku saya musu Coca-Cola ko sa kula da aikin kun gane ya zaka bata tana gyara nama babu Coca-Cola kusa da ita ka saya mata Fanta rannan ka sayo abubuwa suna girki suna daga kwalba ta halal me laifin su mata Allah ya muku albarka maza Allah ya muku albarka Allah sa dukkan ku nan kowa dan aljanna ne Allah sa ba rabon wuta a cikin mu wa sallallahu wa barik ala nabiyina Muhammad sallallahu alaihi wasallam assalamu alaikum Alhamdulillah mun saurari jagoranmu kuma babanmu shugaban majalisar malamai na wannan yanki mai albarka na Gombe ta Kudu Sheikh Muhammad Sani Muhammad ya gabatar da wa'azi ya taɓo gurare da dama muna